بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معاني أسماء الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم معانون سونين النبي صلى الله عليه وسلم ما سيوا غغمان سونين سا دكما معانونين سو للي دكان سونين سا kowanne yana kunshe da ma'ana yana dauke da sifa mai girma sunan da yafi shahara da shi shine Muhammad kuma Allah subhanahu wataala ya kira shi da Muhammad a cikin Alkur'ani har a wuri hudu kuma a cikin At-Taura ma an kira shi da wannan suna ma'anan wannan suna kuma shine mai yawan sifofi nagartattu da ake masa yabo a kansu kathirul khisal allati yuhmadu alaiha dukkan sifofin sa sifofi ne managarta wanda ake masa yabo a kansu don haka Allah ya yaba masa kuma halittun Allah su ma suna yaba masa salihan bayi suna yabon annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam saboda shine Muhammad sha yabo nabiyu Ahmad Ahmad shine Ahmadul khalqi lillah shine yafi dukkan halittun Allah yabon Allah yafi dukkan halittun Allah yabon Allah kuma bayan ya yabi Allah sai ya ce la uhsi sana'an alaik ya Allah saboda girman haƙinka akan bayinka bazan kididdige abinda ka cancanta na yabo ba kai dinnan kamar yadda ka yabi kanka ne sa'annan bayan kasancewar shi yafi dukkan halittun Allah godiya wa Allah to kuma ahlus sama'i wal ardi wa ahlud dunya wal akhirah halittun da suke cikin sama da wanda suke ƙasa da wanda suke duniya da wanda suke lahira su ma yahmaduhu dukkan su suna godiya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam suna yaba masa za su yaba masa saboda me saboda yawan sifofinsa a baben yabo shi kuma sunansa Ahmad shine Annabi Isa alaihi salam yayi albishir da shi wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismihi Ahmad yace kuma ina mai albishir da wani manzo da zai zo a bayana sunansa Ahmad wanda yafi kowa yabon Allah sunansa wanda ake yawaita yabon sa yana daga cikin sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al-mutawakkil yazo a cikin At-Taura a hadisin Ata ibn Yasar lokacin da yake cewa na hadu da Abdullahi dan Amr ibn al-As na tambaye shi cewa ka bal labari kan sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin At-Taura sai ya ce lallai a cikin At-Taura an siffanta annabi sallallahu alaihi wasallam bi ba'di sifatihi fil Qur'an ya ayyuhar rasulu inna arsalnaka يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا سي أنبتو سيبو فينا منزن الله صلى الله عليه وسلم دسونا ينسحر قد أبو مشاشدة دقاتيكي يتي سميتك المتوكل كما ناسن يامك سونا ميوان أمنتوا ددو قرو قال سبحانه وتعالى النبي صلى الله عليه وسلم يهدو قرق الله وجن سيرد الدين الله tawakkalin da ba a samu wani yayi kamantacce niya da shi ba yana daga cikin sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunayen nan guda biyar da suka zo cikin hadisi guda daya yace ana Muhammad ana Ahmad yace ana al-mahi al-mahi shine alladhi yamhu Allahu bihi al-kufr wanda Allah ya share kafirci da zuwan sa walam yumhi al-kufr bi ahadin kama muhiya bi ba wani annabi gabaninsa wanda aka share kafirci da yawa kamar yadda aka share kafirci da yawa da zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya hukunta rabin yan aljanna duk suna cikin al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi yasa kuma wancan hadisi da ya ambaci sunayensa da sifofinsa guda 16 yace walan yaqbidahu Allah hatta yuqima bihi al-millata al-auja bi an yaqulu la ilaha illa Allah Allah ba zai dauki ransa ba har sai addinin nan da ya karkace Larabawa suka bar hanifiyar da Annabi Ibrahim ya dora su akanta suka karkace suka dawo kan shirka
to har sai Allah ya daidaita ya mikar da karkataccen addini da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin sunayensa al-hashir al-hashir shine alladhi yuhsharu an-nasu ala qadamaihi fa ka'annahu bu'itha liyuhshara an-nas wato annabin da za a tayar da mutane daga kaburburan su alhalin yana tsaye akan kafofin sa shine farkon da za a tayar da shi sai kowa ya tashi ya ganshi yana daga cikin sunayensa al-aqib alladhi laysa ba'dahu nabiyyun don haka shine khatamul anbiya babu annabi a bayan sa babu manzo a bayan sa shine annabi da manzon karshe yana daga cikin sunayensa al-muqaffi wanda yazo akan duga dugin akan takun annabawa da manzannin da suka gabace shi sai Allah subhanahu wa ta'ala yasa ya biyo bayan manzanni yana daga cikin sunayensa annabin tuba wanda Allah subhanahu wa ta'ala da turo shi ya bude kofar tuba wa mutanen bayan kasa mutanen duniya sai Allah ya karbi tuban su tuban da bai karbi kwatankwacin sa ba a wajen wani ba annabin da ya rigaye shi ko kuma wajen mutanen wani ba annabi da ya rigaye annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma annabi sallallahu alaihi wasallam tunda shine annabin tuba ya kasance ya fi dukkan mutane yawaita neman gafaran Allah da tuba zuwa gare shi yana daga cikin sunayensa nabiyul malhama nabiyul malhama ma'anansa shine wanda aka turo shi domin yayi jihadi ga makiyansa ba a samu wani annabi gabanin sa ko wata al'umma ta wani annabi wanda suka yi jihadi irin yadda annabi sallallahu alaihi wasallam da al'ummansa suka yi jihadi ba su kuma manya-manyan yakuka da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi su irin su Uhud su Badar su wato yakin Khandaq da Ahzab to ba a san irin su ba gabanin sa yana daga cikin sunayensa annabi rahama da jinkai wanda Allah ta'ala ya turo shi don ya zama rahama ga dukkan halittu har kafirai sai Allah subhanahu wata'ala ya ji kayin dukkan halittun da suke kasa muminai sai suka samu rabo mai tsoka daga rahamar Allah wadda ya turo annabin sa da ita kafirai kuma sai Allah ya musu wani abu na rahama ta yadda bai wato turo azaba duk ya halake su ba don haka kafirin ahlul kitab su ma sun rayu cikin karkashin inuwar musulunci sa'an nan yana cikin sunayensa al-fatih saboda Allah ya bude kofar shiriya da turo shi sa'an nan kuma ya bude idanun da suke makance suka dawo suka bude suna ganin gaskiya ya bude kunnuwa da suke a toshe ba sa iya jin gaskiya ya bude zukatan da suke rufe sai suka dawo gaskiya ya shiga cikin su shiriya ta shiga cikin su sa'an nan Allah ya bude birane da dama ya tusa musulunci bayan da kafirci shi yake jagoranci a cikin su Allah ya bude kofofin aljanna sa'an nan Allah ya da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bude hanyoyin ilimi mai amfani da aiki managarci yana daga cikin sunayensa amintacce al-amin shine duk yafi dukkan duniya cancantan wannan suna saboda kasancewansa aminin Allah ne akan al'amarin wahayinsa da addininsa Allah ya aminta da shi kuma shi din nan an aminta da shi a duniya har ma kafiran Quraishawa sun kira shi da wannan sunan tun gabanin a turo shi yana daga cikin sunayensa mai bushara saboda yana bushara ga wanda yayi da'a wa Allah yayi da'a wa manzonsa da cewa yana da lada sa'an nan yana daga cikin sunayensa mai gargadi saboda yana yin gargadi ga wanda ya saba wa Allah cewa akwai ukuba yana cikin sunayensa sayyidu waladi adam shugaban yan adam gaba daya yace lallai ni ne shugaban yan adam a ranar kiyama dukkan su nune gaba da su ni ne shugaban su wannan kuma ba alfahari nake yi ba yana cikin sunayensa as-sirajul munir wato fitila mai haskakawa fitila mai